sabe quem é aquilo. Sugnana Maria Umar Naila Kwal Kalas Tashidda Makaje Ingizami Pamasamu Akamana Alimi Aldo Suya Yani Akam Makai Shikala Buddha Chicken Tabi Akasami Chiki Kwana Oko Inana Buddha Akazumai Akasamu Kura Yaram da Akahedu Babi Shiyaras Mukumna Kam the Chi and Yahitari aka yi mun takarda maka zo dan jana aka mun aiki na samu sauki lokacin watan azumi sannan bai isa almamba shi ne yasa shikin nau na kamu da ciwon ya hitsari mm-hmm.